alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci. Sunana Abdulaziz Malam Allah cikin shirin kwana 90. Kamar da kuka gani yau akwai hotuna da suke ta trending a social media kan hotona ni da matata. So ba ƙarya bane ba? Wasu na tambaya ta gaskiya ne? Yes, ba ƙarya bane ba gaskiya. Na aure ta, mun yi aure. Kuma ni na fara sa hotunan, ko in ce ni da ita muka fara sa hotuna a social media saboda muna son duniya ta sanya mana alkhairi, ta sanya mana albarka a cikin auren mu. Na gode sosai, Allah ya bi zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ku daina jin jita-jita. Ga magana daga bakin mai ita, gaskiya ne. Ina son ki matata, I love you. Na ce maka ina nan arewa yau za a baro ta. To shi kenan mutum bai da dama ya fadi yancin kanshi, ya fadi magana da ya kamata. Abun da ana gudu kawai kai ma mutum kariya ko kai ka tafi. Amma dai gaskiya za ka fadi ko me za a fadi a fadi. Yau a cikin wannan shiri muna nan tare da yammu. Ina shine ina jira yanzu zai shigo. Yau kuma za a sage magana ko me zai fita a cikin nan gurin. Barka da zuwa. Zai kira ka tun da ya shigo. Masu kallo barkamu da kasancewa a cikin shirin suna na Amin Sharif. Yau hirar tamu ta musamman ce inda za mu tattauna da Yusuf Haruna Funtuwa wanda aka fi sani da Baban Cinedu. Za mu ɗauko al'amura da suka jibanci masana'antar da irin al'amura da suka jibanci sabawa tsakanin jarumai, tsakanin hukumomi, matsaloli da kuma nasarori da ake samu a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Da matsaloli da abun da ya kamata ya gyara da kuma abun da ya kamata a faɗi a feshe gaskiya kowa ya san shi kenan. Ku kasance da mu a cikin shirin domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance.